yanzu da muka samu sanar cewa Inec ta wallafa a shafukanta na Instagram da Twitter da Facebook cewa ta ɗage zaben gwamnoni da na 'yan majalisu. Ko me dalilin haka? Ka ci gaba da biyo a cikin wani tasha ta Hause 24 domin sanin dalilin da yasa har hakan ta faru na ɗage wannan zaɓe zuwa 18 ga wata. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kai kokari ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa saka muku sababbin labarukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kar ka manta wannan kana cikin wannan tasha ta Hause 24 TV. Tom, a yayin da Inec ta sanar cewa ta ɗage zaben gwamnoni da 'yan majalisun jihohi, ko me dalilin haka? Ka biyo mu ka saurare mu a cikin wannan tasha domin za mu sanar muku dalilin da yasa Inec ta ɗage wannan zaɓe zuwa 18 ga wata. Mai sauraro, kana cikin tashar ta Hause 24 TV. Kai kokari kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin haka na ƙara mana ƙwarin gwiwa saka muku sababbin labarukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode mai sauraro, ku ci gaba da sauraron mu a wannan tasha, za mu sanar muku dalilin da yasa Inec ta haddasa haka.